Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu. Babi na 16. To masu saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yanda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group ɗinku. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda. Ko a gidan wannan shegiyar uwar taki dilar kayan maye haka ake yi? To a nan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Wani ya wuta ɗiye sautari ko takaicin cewa suke ta ɗauko musu, shi yasa yau ta wutar da kanta, tashi ta yi ta ɗauko idanuwanta sun kaɗa sun yi ja. Yau mahaifiyarta da za ta ga abin da ake mata, da ta gyara halinta ta daina abin da take yi. Ikram ce ta kalli anti ta ce, Mama dan Allah ki daina abin da ke, wallahi bai kamata ba abin da kuke yi, anti ba ta da damuwa wallahi. Don ubanki yi min shiru, ko na ɓarje miki haƙora, cewar anti Jidda, ta faɗa tana ɗaga filokes. Tashi Ilham ta yi ta hau sama kai tsaye ɗakin Mufida ta shiga. Tana zaune ta zuba tagumi, ba ma ta san ta shigo ba. Sai da ta ji ta taɓa ta da sauri ta dago ta ce, Anti Ilham ke ce? Zama Ilham ta yi ta ce, tun ɗazu ina ta sallama amma baki ji ba. Tunanin me yake haka baki san na shigo ba. Tunani kuma? Baki buɗe dai. Baki bude baki kin yi magana ba yadda zan ji ki da kyau. Mufida ta faɗa tana ƙoƙarin danne damuwarta. Murmushi Ilham ta yi wanda ke cewa da ya fi kuka ciwo ta ce, don Allah an ki yi haƙuri akan abin da su ke miki. Insha Allah wata ran za su gane gaskiya. La ba komai wallahi. Allah kar ki damu kanki. Da sauri Ilham ta ce Mufida, wallahi na san abin da zai dame ki. Cin mutunci ya tsallake kanki da kan mahaifanki. Da basu ji ba basu gani ba. A dinga aibata miki su, dole za ki ji babu daɗi. Ƙasa da kai Mufida ta yi ta ce, don Allah an bar maganan nan, ni fa na ce miki ya wuce. Tashi Ilham ta yi tana yi mata godiya hararta ta yi. Dariya Ilham ta saka tana cewa gobe muna da test ko anti? Hada rai Mufida ta yi ta ce wallahi ba na son wannan sunan da ke faɗa min Allah. Ki kira ni da suna na ya fiye min daɗi. Soke in kul'ashe yi wutsi-wutsi da nama na. Shiru Mufida ta yar Ilham ɗin dafta bata ƙara cewa komai ba. Unguwar 'yan buta. Wasa maganar ɓasan Mufida yana neman shan ruwa. Naja ta faɗa tana gyara gashin kanta. Mamsi da take gefe ta lalayo wani ashir ta kunduma Naja. Ta ci gaba da cewa, Anya Naja kina da hankali kuwa? Wani irin zance kike ne? Insha Allahu za ta da duk inda ta je. Naja ta ce, Mamsi ba dole na faɗa haka ba. Baba ma ya daina zancen. Ya daina zancen ce miki yayi baya addu'a ne? Wallahi zan ɓatar miki Naja. Zan ɓatar miki Naja. Daman cike nake da ke yau kwana nawa biki kawo min balance ba. Ko ci da ke da nake a banza nake duk kun bukun kwaso basar kun cika min masan gida. Wallahi sauran masu da sai sun bani kuɗin yasar da na saka a kai. Da sauri Naja ta ce kai Mamsi. Ji na yi fa kina aikin yaron Hajara Gwicu ya siyo miki kalanzir. Da sauri Mamsi ta yi saurin katse ta ce, sai kuma aka ce miki a cikin shadda ma sai zan zuba ko? To Mamsi, mu da ba risho ba me zaki da shi? A fusace ta ce kan ubanki zan yi da shi. Lalle Asabe yarki yau kusan watan ta 2 amma kin rashe gindi kin zauna duk inda ta je ma ta dawo ko? Lami ta faɗa tana sauke kayan da take kanta. Kwantar da kai Mamsi dai ta ce, Baba wallahi Allah ya sani. Kullum da yarinyar nan nake kwana nake tashi. Kawai dai ba yadda zan yi ne. Kina gajiya ma sai da na yi sadaka Allah ya bayyana ta a duk inda take. Wani kallo babu Lami ta bita da shi ta ce, ƙaryar banza. Ke ce za ki yi sadaka? Lallai kuwa ranar za a yi ruwan sama da ƙanƙara. A wannan uban son kuɗin ki za ki fidda ki yi sadaka? Babu sanin da kika yi min yanzu duk na canja. Awwo faɗa wanda baya tare da ke. Ko sanin da na yi wa ubanki talle wallahi ke biki mai ba. Saboda biki zauna da shi ba. Shirin Mamsa ta yi tunda ta lura abin na babu cin mutunci ne. Kwashe kayan da ta yi ta shiga da su ɗaki. Yayin da Naja ta tashi tana zabga wani irin hamma da ce. Wallahi Allah yau dambun kaza nake sha'awa. Da sauri Mamsi ta dago tana kallon ta ce. Ban kuɗi na kafin ki siyi dambun kaza. Buga kafa Naja ta yi tana cewa kai Mamsi. Ha ba gaskiya abin da yake yi ba kya kyautawa. Yasin, ina ma laifin ki bari in na fito da kuɗi kyamun haka. Yanzu idan bana ci kullum ana kwakulata, wallahi da tuni wacce cutar ta kama ni.
Amma yanzu kalle ni full option. Komai ya cika yayi fam. Yawa an zana. Tabe baki Mamsi ta yi ta ce full supplements dai. Kai Mamsi, kalli fa da kyau ki ga yadda komai ya je. Ko banza na fi so farin jini. A gidan ubanki kika fi ni? A rana samari nawa suke zuwa gurin ki Jalila? Ta faɗa tana shigowa cikin ɗaki. Dariya Naja ta yi ta ce, ba ni da lokacin ki wallahi. Bude baki ta yi za ta yi magana da sauri ta tashi ta fita. Ta shiga kwara amai. Tashi Asabari za ta yi ta ce tab, yau ana yin ta. Dan ubanki waye ce miki ki tafi ki kwaso min ciki. Na ci da ke da ɗan cikinki ba zai yiwu ba. Idan kina son abinki, to billahi lazi kira wanda ya miki ciki. Na yi mai bil. Ina dalili in ci da gardiya na ci da ɗan gardi. Ɗagowa Jalila ta yi cikin mamaki ta ce, Mamsi, ciki fa kika ce. Waye ce miki ina da ciki? Ubanki ne ya faɗa min kar ki raina min hankali mana. Wanke fuskar ta yi ta zauna akan turmi ta ce wallahi Mamsi, ban san ina da shi ba. Au, daman ashe ke yar iskar ƙarya ce. Sai yanzu ka fara ɗaukar ciki kenan? Mamsi ta faɗa tana zaune a daukin ƙofa. Ba za ki gane ba wallahi kwana biyu na sha'afa da shan magani. Shi saka mana ɗauka. Amma insha Allahu zuwa dare ya fita daga jikina. Ban shirya haihuwa ba wallahi. Wata uwar dariya Naja ta saki tana ɗaki. Har da tafi. Ita abin ya yi mata daɗi wallahi. Gyara zama mun sai ta yi ta ce, ban hana ki ba. Zama da ɗanki a cikin gidan nan, amma ki tabbatar wallahi. Duk kwana ɗaya sai kin bani kuɗi. Sannan sai ubansa ya zo na yi mai bil ya biya. Domin ku ina ci da ku na kuma ci da 'ya'yanku, ai wannan rashin imani ne wallahi. Ɗago da kanta Jalila ta yi ta ce haba Mamsi. Na ce miki ba zan zauna da shi ba, so ke a dinga nuna mu da baki. Kuma gaskiya ba zai ji daɗi ba idan ya ji hakan ya faru. Aiko ya daɗe bai ji ba. Duk wanda ya sai rariya ai ya san za ta yi zubar ruwa. Ke ma kan kin san da wannan abin zai faru, ba wai baki sani bane. Tagumin da ta zare ta wanke jikinta da gyara gurin mayafinta ta ɗauka da sauri. Momi ta fito daga ɗaki ta ce ina zaki. Ɗan ƙaramin tsaki ta ja ta buɗe jakarta. Kuɗi ta lissafa domin ta san maganar ba ta wuce kuɗi ba ta ce. Ungu sauri nake. In amsa Asabe ta yi. Sai ma har da ƙafa da ta yi ta ce. Kin ga idan wajen wanda ya miki ciki zaki to wallahi ki bari na ɗauki mayafina na je na ci uwarsa. Mutunci idan ne da shi. Mu ɗaga mishi hankali ya aure ki idan kuma ba hali mu tatike shege tas. Don ni wa'annan 'yan kuɗaɗen sun min kaɗan wallahi. Ga inda zan je na samo da yawa. Kowa dai ya san rainin ciki akwai wahala wallahi. Rafe kanta ta yi ce Mamsi, ki wa Allah. Ki koma ni ba nan zani ba. Zuwa zan yi zubar min da shi. Shine kuma baki da hankali zaki tafi ke kaɗai. Kin san ko mene zubar da ciki? To wuce mu tafi ai ba duniya na haifawa ba. Kuma wallahi dole mu je gurin wanda ya miki cikin nan. Duk wata ɗawainiya taki dole ya ɗauka. Dan kin ga ina yi miki lakulaka shine zaki min ɗiban albarka. Zama Jalil ta yi akan turmi da ce Momi, Mamsi, dan Allah ki koma, ni fa a ranar nayi da mutum kusan 10 ba zan iya cewa ga uban yaron nan. Wallahi ko da mutum 100 kika dole ki binciko shine zaki raina kanki hankali. Kin yi wannan abin nayi idan haka ba abin da zaki nuna min wanda ban sani ba. Ganin yadda ta dage daman ta faɗa haka ne domin ta kyale ta. Ta san sarai ba wai lafiyar ta take hange ba. Abin da za ta samu take kalla. Kai wannan wace irin uwa ce? Ubangiji ya jarabce su da ita. Ta ce ki faɗa baba kar ya zo bai tarar da ke a gidan nan. To ai ba damuwa ga Najanan idan bata faɗa mai ba sai mu biya can icen mu faɗa. Ai wannan ba wani abu bane. Har dai kullum buƙatar miji Haji Sallah. Idan kwalliya ta biya kuɗin sabulu duk ba wata damuwa. Komai ya biyo baya mai sauƙi ne. Yanzu dai mu je na nemo miki lafiyarki. Tashi ta yi ba tare da ta ce komai ba. Wata uwar dariya Naja ta saki ta ce sannu maman 'yan biyu. Shafa cikinta Jalila ta yi ta ce yauwa. Dan tsohon saurayinki ne honorable. Ba damuwa tunda ba gidan talakawa ɗana zai tashi ba. A gidan naira zai tashi, kin ga kuwa ba ni ba talauci. Da sauri Mamsi ta jiyo ta ce ke dan girman Allah. Wani fartai da irin ta ce wallahi wannan yaron da ke ciki na.
wani fulan ne kwanaki na ji zai aura. Wani fulan ne kwanaki na ji zai aure sai na ɗaga hankalina. Na ce gani a gefe muna soyayya ya tafi can ya ce zai aure. Wai sai ya ce a gidansu ne aka bashi mata. Kin ji fa ni zai mai da kashu. Shi wallahi ba wai son aure yake min ba. Tun daga lokacin na daina shan komai. Domin idan ya san wata ai bai san wata ba. Dole na haifi abin nan. Daman fushi ya fara lalata min rayuwa. Ina ranar da aka kawo wata takarda. Zama Mumsi ta yi domin labarin ya fi shigar da ta ce tallafin mara ƙarfi. Cije lips ɗin da ta ita ma ta zauna ta ce, to kika ce ni zan je na samu, za ki ɗauki naki mu raba ni da ƴan uwana kin tuna? Je kika yi tsaye, ai ni bani mantuwa. Na tuna wallahi zan ci kan uwarsa. Jingina da bango Jalila ta yi ta ce, to ranar da na tafi taron nan aka gama komai. Bayan an ce nan da wata 2 za a kira mu na fito. Sai ga direban ya fito ya ce, wai Alhaji yana kira na. Wani kallo na yi mai off and on na ce ban gane ba, wani Alhaji. Ko Hajiya ce ba inda zani, ya fito ya same ni. Sai ce ki yi shiru wallahi kar ya ce kin mai rashin kunya. Shine ciyaman fa na hukumar mun karu. Allah ya sa na mun ragu ne. Ba inda zani. Inda ya matsi ya fito da kofatansa ya zo inda nake. Matsa min ko na yi gaba da kai dan hau. Kai jinjina ya tafi. Ba daɗewa sai ga su babba ne. Yar shila arziki na jin kina guduwa. Mamsi ke kin ga wani kallo da na yi mai? Sai ta saka dariya ta ci gaba da cewa. Da ya ga kallon da ya mai sai ya zura hannu aljihu ya fito da daloli. Aiti na dawo daidai har na shiga motarsa. Wani gidansa aka kai me ya saka aka tula min abinci kala-kala. Sai wanda na zaba. Haka na ci sai kuma abubuwa suka wakana. Tun ina tsoro har na falle. Sai yanzu ya ce wai ba zai aure ni ba. Ya fi so mu ci gaba da rayuwa a haka. Lokacin fa da ban fuskanci haka ba sai na ja baya da shi. Har yarinyar nan suka haɗu da shi daga baya kuma muka koma alaƙar mu. Wallahi Allah dole na haifar mai cikin nan. Jalila ya zama wajibi wallahi tashi mu tafi. Tun kan kwaɗo ya yi mana ƙafa. Mamsi ba wani kafa tijara za mu zuba mai. Sai ya amshi kayansa. Dole gidansa ma zan zauna matarsa ta ga abin da yake aikatawa. Kutumar uba, ni fa idan kika zauna a can ni kenan na tashi a banza. Cewar Mamsi tana zare ido. Kai Jalila ta dafe ta ce Mamsi, ki bari na ƙarasa mana sai ki yanke min hukunci. Abu kaɗan ki dinga zindima ashar. Ubanki nake zindimawa ke Jalila. Anya ko za ki shiga aljanna? Ni da ke muke musayar yawo ina faɗa kina faɗa. Tab Allah ya shirye ki. Amin. Ai dama na san ba a shiryen nake ba, duk in ji kuɗi. Kina abubuwa wallahi Mamsi tsaf zaki iya saida mu a wannan san kuɗin naki. Wallahi kuɗin kadara ne. Kun fi min kuɗi sau 1000. Mazauce mu tafi. Tab wallahi ba zan yadda na yi waɗuwar bakar tasa ba. Da sauri Jalila ta jiyo. Ta tuntsare da dariya ta ce, to kuma nan nawa ba cewa kika yi zaki ja da ni ba? Wallahi zan ta jin kini a ƙasa. Bariki idan ta dauki mutum ta dinga juyi da shi a sararin samaniya. Ba wanda ya isa ya dakushe wannan hasken nasa. Idan fa ta sake mutum. Cewar baba da ya shigo cikin gida. Dukansu a tare suka jiyo ba su yi zaton dawowarsa yanzu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka Naja ta ambata bata so ya same ta da wani laifi. Domin lallaba shi take. Ya amince ya ba wannan mutumin ita. Ba ta ƙaunar talauci. Wallahi ke dai Asabe ina garan da zaki yi hankali. Lafafa min malam ka ji magana ta a cikin zancen da suke? Ka dinga ce min bani da hankali? Kallon bakin ciki babba yake mata ya ce. Wallahi baki da shi ban san ko ma yaushe zaki yi shi ba. Mayafinta da suka aka faɗa da ce. Lokacin da aka fara saida shi a gari. Ke wuce mu tafi. Ko na sassaɓa miki. Da baki tsaya ba mu labari ba ai da duk wannan mutumin sarkin faɗar gaskiya. Bai yadda ba shi malami ne. Da dai ba mu san asalin ungulu ba. Sai na ce daga Misira take. Ai da bai ya tarar da mu a nan ba. Daga shigowarsa ta shigo yana sababi. Har tauni harshe yake saboda tsabar zance yana cinsa. Ke Naja sai mun dawo. Idan baba ta da abincinta na uwar ɗaki na ki ɗauka ki bata.
Shi kuma wannan tun da kaɗan ya kawo to wallahi sai dai nemi abin da zai ci. Ya zube mata tika-tika ya kawo 'yar taliya guda 3. Ya yi tunanin za ta ishe mu saboda shi ya kasan kuɗi duniya. Shiru Naja ta yi tana rausayar da kai. Ta da gifta Mamsi ido. Ko ta daina wannan ubancin mutuncin da take? Zumbuɗawa, amma ko a jikinta. Sai ma ƙara ba da himma da ta yi. Shi dai ba shi da bakin magana, haka ya shiga ɗaki yana yi mata fatan shirya. Amma ba ta daina ɓaɓatan da take ba. Kamar daɗa ingiza ta yi. Da ya bar mata gurin sai da ta gaji don kanta suka shige suka tafi. Har a hanya ba ta daina ba sai da suka iso bakin titi da ce. Yanzu ina ne kika san za a same shi? Ko da yake mu je mu fara scanning zai fi yadda da zancen likita. Ni wallahi ba ni da wasu kuɗaɗe. Jalila ta faɗa tana yatsa na fuska.